So kamar dai da ADC sabuwar tafiya. ADC sabuwar tafiya. A danna subscribe a waka ta uku kenan a cikin jerin waƙoƙi wato na Tijjani Gandu a cikin guda 7 da ya ci alƙawarin saki a wannan shekara. So zan saka muku wannan waka mai suna ADC sabuwar tafiya. So kawai a danna subscribe, a liking, a sharing. So mu je zuwa domin jin yadda wannan waka za ta kasance da kuma ku yi alƙalanci a cikin waƙoƙin guda biyu, cakwalkwalin bana da kuma falle ɗaya da kuma wannan ADC sabuwar tafiya. So wace waka ce tafi zama zazzafa? Ku kama sauraron wakan nan ku bayyana. ADC sabuwar tafiya. ADC sabuwar tafiya. Duka mai karko ya zo ya tsaya. ADC sabuwar tafiya. Sabon fatin mu ne su kwaya. ADC sabuwar tafiya. Abu ga kaɗa na ce a raya. ADC sabuwar tafiya. Mun ɗauko muku tsohuwar ajiya. ADC sabuwar tafiya. Nauyin kai kaya a bar wa wuya. ADC sabuwar tafiya. Duka masu fitintinu ku tsaya. ADC sabuwar tafiya. Wasu gwamnoni fa sun saraya. ADC sabuwar tafiya. Zo ku biyo hanya ku kauce gaya. ADC sabuwar tafiya. Na ma ba ya rai da miya. ADC sabuwar tafiya. Daga mun furta kawai a biya. ADC sabuwar tafiya. Homologo fa ya karaya. Homologo fa ya karaya. Ba musu gwarmai ne ya ce in biya. ADC sabuwar tafiya. Wakar jagora uban tafiya. ADC sabuwar tafiya. Dan Musa masu yau da jiya. ADC sabuwar tafiya. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku. So kamar yadda kuke gani zamu iya cewa wannan ita ce waka ta uku a cikin jerin waƙoƙin da Tijjani Gandu ya alƙawarin saki a wannan shekara ta 2026 going to 27, a musamman ma akan wato turka-turkar zaben shekarar 2027 da ake ci gaba da gudanarwa, ko kuma ake expecting din cewa muna dab da shiga 2027 domin gudanar da zaɓe. Turka-turka dai da ta balle a cikin wato jihar Kano zamu iya cewa bangaren wato Madugu da kuma wato Abba Kabiru Yusuf, kuma tuni an saki cakwalkwalin bana, an saki falle ɗaya. So zamu iya cewa wannan waka ta ADC sabuwar tafiya ita ce wato waka ta uku kenan a cikin jerin waƙoƙi guda 7 da Tijjani Gandu ya tsara. Duk da dai Tijjani Gandu ya ce ya tsara waƙoƙi guda 7, amma ba mu sani ba ko wannan za ta kasance bonus ce a cikin waƙoƙin da wato ya jera, wanda ana tsammanin cewa waɗancan 7 gaba ɗaya martani ne ko kuma raddi ne ga wato gujema wato kwankwaso da gwamna Abba Kabiru Yusuf yayi, wato ya koma APC. So yanzu haka dai wannan ita ce waka ta uku, kamar yadda muka yi alƙawarin za mu ci gaba da bibiya kuma mu kawo muku dukkanin waƙoƙin da Tijjani Gandu zai saki game da wannan wato tafiya, musamman waƙoƙi guda 7 da ya alƙawari. So duka za su zo muku da dumudumin su, anan za ku dinga samun su wato insha Allah wannan channel tamu. So kawai ku danna subscribe, ku yi liking, ku aje comment, ku bayyana mana ra'ayinku tsakanin waɗannan waƙoƙi guda 3 da aka sake cakwalkwalin bana, falle ɗaya da ADC. Wace waka ta fi ƙayatar da ku, kuma wace waka ce kuke ganin mawaƙin ya baje basira wato ya saka hazaƙa wato a cikin al'amuransa game da wato sakin waɗannan waƙoƙi da kuma maganganu so masu ma'ana da ake tunanin cewa watakila fa wato waka na iya kawo sauyin gwamnati a jihar Kano kamar yadda Tijjani Gandu ya ce. So a kafta a bayyana mana ra'ayi a comment section.